Wai sanko ne kai na? Alo ba sauki bane. To ai shi ne mu abin yanzu. Ai da shiri da ya gashi mu iri da yayi. Kawai amma kai kana zama a ciki. Eh. Wannan kan wai suna cewa sanko ne. Wai sanko ne kai na? Alo ba sauki bane. To ai shi ne mu abin yanzu. Ai da shiri da ya gashi mu iri da yayi. Kawai amma kai kana zama a ciki. Eh. Malam Isa. Shehu, me za ka iya cewa Gani ga Isa na a yaki. amma shi ya ce ka gane san ne ya burge shi. Ai ba san ko ana. Gashi nan? Ai Allah mun goni san gashi ka ce wani san. Wallahi kamar yayi kiran Allah. kamar na kwarkwar su ne fa. Malam Isa ya mai. Wannan kana gani ai gashi ne indiya ne da shi. Wallahi ga yelo yelo. Kwaila za ta ce. Kamar mun ce kwaila. Malam Isa. Shehu, me za ka iya cewa Gani ga Isa na a yaki. amma shi ya ce ka gane san ne ya burge shi. Ai ba san ko ana. Gashi nan? Ai Allah mun goni san gashi ka ce wani san. Wallahi kamar yayi kiran Allah. kamar na kwarkwar su ne fa. Malam Isa ya mai. Wannan kana gani ai gashi ne indiya ne da shi. Wallahi ga yelo yelo. Kwaila za ta ce. Kamar mun ce kwaila. Wannan kan wai suna cewa sanko ne. Wai sanko ne kai na? Alo ba sauki bane. To ai shi ne mu abin yanzu. Ai da shiri da ya gashi mu iri da yayi. Kawai amma kai kana zama a ciki. Eh.